shugaba ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutane 5 kawai ya damu da su, shi yasa yake na farko 'yan majalisa, shi yasa kake ganin ba 'yan majalisa da yake fitowa ya magana wahalar da jama'a suke ciki. In ma sun je gida dan an ba su biliyoyi su sai motoci, biliyoyi su yi kaza su yi kaza su yi kaza. Na biyu gwamnoni, don wannan cire tallafin da ya yi gwamnoni kudin da suke samu duk wata ya yi ninkin ba ninkin, shi yasa baka jin gwamna ko ɗaya yana magana. Na uku masu waƙan nan masu yaba shi har yanzu don su ɗauki hankalin yara ga wahalar da ake ciki. Na hudu malaman nan da suka goyi bayan muslim ana ta ba su kuɗi, baka jin kowa yana magana. Abinda nake gaya malamai, Allah ya haramta maka shi zalunci, kuma ga zalunci suna gani ƙarara. An sa mana yunwa a ƙasan nan cikin wannan shekara ɗaya, sannan a ce ba za ku fito ku yi magana ba malamai, ba za ku fito ku yi magana ba. Na hudu kenan ko? Na biyar jami'an tsaro, yana zaton in ya ba su kuɗi komai suke so za su kare shi daga fushin jama'a. To da mutane 5 bai damu da jama'a ba, bai damu da jama'a ba. Amma nan bayanan da kai Professor ne